ya kasance sangartacce ne. Yana iya saka kansa a cikin kowane haɗari akan rayuwata. Ko da kuwa hakan zai zama sanadiyyar cutuwarsa. Yana suburbuda yana hika. Ga duk mutumin da ya yi yunkurin taɓa ni. Ku yi min duk abin da kuka ga dama. Waye zai ji tsoron wannan ɗan yayin? In mata wallahi kin yi min fa. Kai ya ne, ita ɗin kan wajja maka ce da zaka wani zo kana nike mata. Kai dan baba. Kai! Wane ne shi din wannan? Yana ku tsaya kuna kallon sa. Yalla bai da matsala ne. Wallahi idan sangartacce ne hika yake yi. One and only bata. Badaba rascal. Badaba rascal. Badaba rascal. Bada rascal. Badaba rascal. Badaba rascal. Badaba Sangartacce! Sabon kaftin kamfanin Sultan masu burbuda! Ishana, ina son ka sanar da ni wani abu a kanka. Ni ɗin kamar yadda ke ganin haka kawai nake. Me dalilin da ya sa ka suburbuɗi gutli? Abu ne da ni ya shafa, ba kai ba. Bayan abin da na gani, ina son ka sanar da ni wanda ban gani ba. Ina nufin abin da ka daɗe kana ɓoyewa a zuciyarka. Ina son na san wasu abubuwa na rayuwarka, waɗanda wani bai sani ba. Albishirin kuma abota kallon fina-finanmu. Muna masu gabatar muku ɗan gidan jarumi Sunil Shetty a wannan kaftan. Fim ne da aka yi wa wannan jarumi mai suna a Han Shetty, ƙasaitacciyar gabatarwa. Ramisa! Ina da tabbacin cewa ita ka ta ji bugun zuciyata, kai kuma uba za ka fuskanci hukuncin soyayya. Ko! तुमसे भी ज्यादा तुमसे प्यार किया. Wannan shahararren fim mai suna Tarko shi ma za mu kawo muku shine ranar wannan Lahadin mai zuwa. Ba ɓata lokaci zai ba. Mun gode daga kamfaninku mai farin jini. Masu burbuda!